Ofisa ne faru ne a ƙauye. Bata gari sun shiga jiya, amma mun tura yara sun gama da su. Amma sojoji 18 ne aka ce ɓata garin sun sheke. Ba shine na gaya maka ba, sun gama da su, Da gaske ne ba su da isassun kayan aiki. Jira. Ba mu ba su riga sojoji ba ne? Kun ba su. Ba mu ba su wando ba? Da wando. Kuma ba mu ba su takalmi ba? To wani kayan aiki kana magana? Ba ya ce maka muna tura yara aiki babu kaya a jikinsu. To iyayen sun koka kan cewa ba ku ba su irin kulawar da ya kamata. Ban gani ba, waye yana mana aiki? Soja ne ko iyaye? Amma su suka haifi. Kai dan jarida, soja ya zo aiki. Ya fita an samu matsala. An samu matsala bai dawo ba. Saboda haka da me kana so in ji? Da iyayensu ko kuma da aikin da yana gaban mu. Officer an turo report wai ba a saka checkpoint a bakin government house ba. What? Hurry up, a tashi, ga kira kowa da kowa bataliya uku a ce musu daga barracks tafi a ɗabi bazuka da igwa guda 18 a zagaye wajen kuma da tear gas, submachine gun, RPGs, bombs, bulletproof vest da igwa. Ko kaza kada a bari ta shiga gida mai sarki.